Muna lokaci. Abinda duka so na so shi, abinda baka so na kishi, gare kadai nake yin kishi, da san kakamin numfashi. Abinda kika so na so shi, abinda baki so na kishi, wake kadai nake yin kishi, da san ki aka min numfashi. Da kai in kare domin kai ne ka sai da min ka ce daga ni fa ba kare alamar so yawan ambata da kai fa nake ta alfahari zan rayu da kai a dakaransi a duniya inda numfashi. Salam alaiki ya abar sona, ganin ki yana sakan shauki, da ni da ke ko babu ban kwana domin bana da tamkarki. Ranar auren mu Allah ja kwana, mu ba makiyan mu mamaki, su gan mu cikin ado mun fito ciki suturar muna kamshi. Kaunar ki 'yan mata, domin kai za ka min gata, tabbas kin gane manufata. A so na zaɓi cancanta, ni ne zaɓin kikin furta. Masoyi kai nake ƙauna, ka shaida kanka na kishi. Da sanki aka min numfashi, cikin jiki akwai ɓarinki. Masoyi zaka min rarrashi, a san ka ba batun yin barki. Ki shaida naki ne ni, rayuwar mu tare da yake ni. Sanki ya riga da ya shige ni, da san ka min numfashi.